الإسلام. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba addu'a a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur da ke nan Kusatu Abuja, dan tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da yarda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Qur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Qur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da Qur'ani zai cece su gobe kiyama. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon dacewa a cikin wannan wata mai albarka. Dukkan wani alheri da ke cikin wannan wata Allah ta'ala ya ba mu. Dukkan wani sharri ko fitina ko bala'i Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah ta'ala ya ji kai iyayenmu da malamanmu, ya yi rahama zuwa ga ‘ya’yanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da ƙarshe wanda yake mai kyau. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na bakwai a wannan wata na Ramadan da hijira shekara ta 1442 insha Allahu ta'ala. Yan akwai wannan kiran a karatu shida da muka yi, duka muna faɗan kafofi na sadarwa da ake samu kamar na talabijin da kuma rediyo da ke isar da tafsiri. Jiya an faɗi cewa an samu guda 66 da ke sanya wannan karatu da muke yi. Yau an samu na 67 daga ƙasar Niger, shi ne hukumar gudanarwa na Canal 3 Niger, daga ƙarfe 4 zuwa 5 na yamma insha Allah ta'ala. Wannan yin Allah ne, don ba ƙaramar magana ba ne a ce kuna zaune waje ɗaya ba ku kai wani takardar neman taimako ba. Bayan Allah da ke son karatun a samu mutum aƙalla adadi da yawa su ɗauki nauyin rediyo da talabijin guda 67 a Afirka, ai babbar magana ce. Allah ta'ala ne ya san kaɗai adadin miliyoyin mutanen da ke bin karatuttuka da ake yi. Ba za ka san haka ba lokacin da kaga irin tambayoyin da ake yi daga ɓangarorin da suke zuwa, kamar da Ibrahim ke isarwa, za ka ga babu daga ɓangaren Afirka inda ake Hausa da baka jin tambayoyi suna zuwa wajen karatu. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa a matsayin aikinmu na ƙwarai. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana rahama dalilin wannan karantarwa da muke yi. Allah ta'ala ya sa mu wani lafiya. So da haka an samu 67 kenan. Sai kuma tambayoyi insha Allah ta'ala.
Na'am. Me tambayan farko yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam tambaya na ita ce me kiwo me ciwon sikila wanda rashin shan ruwa na tsawon lokaci yana bashi wahala. Zai iya azumi saboda cutan na bashi wahala idan yayi azumin? Allah ya ji kinyaye ya sa mu wange lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Imam Ibn Qudama a cikin Al-Mughni nasa mujalladi na 4 a namba na 403 yana cewa rashin lafiya yana iya sa ajiye azumi. Dogaro da aya ta Qur'ani suratul Baqara aya ta 185 da Allah ta'ala yake cewa wa man shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana mariban aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Dogaro da wannan aya yake cewa akwai cututtuka da shari'a ta bada dama ana iya ajiye azumi idan mutum Allah ya jarabe shi da su, namiji ne ko mace. Duk wanda ya samu kansa yace a cikin jinyar da idan yayi azumi ciwon zai iya karuwa da ke damunsa, kuma binciken likitanci ya tabbatar da ciwo zai karu, to a musulunci ya halatta ya ajiye azumi. Na biyu, mutumin da bai da lafiya yin azumin zai sa ko ciwon bai karu ba, samun sauki zai iya samun jinkiri zai jinkirta, to anan ma ya halatta yayi mai ya ajiye azumi in za a samu jinkirin samun sauki. Sannan na uku ya sake cewa idan kuma yin azumin zai sa wata cuta sabuwa ta karu akan wanda ake da ita, to anan ma ya halatta a hakura da azumi. Sai na huɗu ya ce idan mutum lafiyarsa ƙalau amma sai ka samu iya da wasu alamomi na idan ya yi azumi dalilin azumin zai kamu da sabuwar cuta da za ta cutar da shi, to shi ma ya halatta ya ajiye azumi. Saboda me? Saboda sauƙi na addinin musulunci. Babu wani addini da yake da sauƙi irin addinin musulunci. Ka duba duk abin da zai cutar da kai Allah ta'ala sai ya ɗauke maka shi. Don me? Saboda Allah sauƙi yake nufi gare mu, ba me ba, ba tsanani ba. Shi yasa za ka ga duk karantarwar musulunci babu wani abu mai wahala. In dai ka za ka ga abu ne mai sauƙi, saboda in an ce kai in ba za ka iya masa ga akwai hanyar da aka baka, to ba sai ka yin ba. Ba sai ka yin ba akwai hanyar da zai cutar da kai. So kula ga wannan, idan yadda ka faɗa zai cutar da kai, kuma ka je ka ga likita wanda yake amintacce da ya san cutar na haƙiƙa, ya kuma ba da shawari cewa a haƙura da yin azumi, idan ka haƙura ba ka yi laifi ba. Ko da wannan cuta na sikila ne ko kuma kowace irin cuta, in dai likita da aka aminta da adalcinsa aka kuma aminta da sanin likitancinsa ya ce a haƙura da azumi, insha Allah ta'ala haƙuran yana da muhimmanci. Saboda Allah yana sha'awar duk sauƙin da ya bamu mu zo wa sauƙin kamar yadda yake kin in ya haramta abu mu aikata, sai mu yi kokari mu zo wa wannan sauƙi din. Na'am. Wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shin malam mutum zai iya bude Qur'ani yayi karatu a sallan tarawihi? Idan ba zai iya yin sallan da ka ba, zai iya bude Qur'ani? Eh, a magana mafi inganci zai iya bude Qur'ani. Akwai hadisi na Imam Bukhari rahimahullah da adinsa da asalinsa muallaf ne, wanda yake namba na 245, cewa kana li Aisha gulam, nana Aisha radiyallahu anha tana da wani yaro, a wata riwaya ma tace bawa ne, idan za a yi limanci bai haddace Qur'ani ba zai musu tarawihi, sai ya riƙe Qur'ani sai ya tsaya gaba gare su, su suna bayansa sai ya musu limanci. Da wannan malamai suka ce idan mutum bai da haddan Qur'ani ya halatta da ikon Allah ya riƙe Qur'ani ya yi wa mutane sallah. Har Ibn Wahab alayhi rahmatullah yana cewa kana khiyaruna yaqra'una min al-mushaf fi ramadan, yace daga cikin mutane masu nagarta da muka samu daga cikin magabatan mu wanda muka yi rayuwa da su, mutum yana iya Qur'ani yana karantawa a cikin watan Ramadan yana sallah. So da aka yin sallah a cikin sallan tarawihi, ko mutum yayi daga girjinsa abinda Allah ta'ala ya sa ya haddace, ko mutum yayi daga Qur'ani ya bude yana karanta, duka wanda aka yi insha Allah ta'ala sallar ta yi. Abinda malamai ba su cika so ba shine in liman ya rike yana da bukata, to kai da kake bayansa, to wannan kai ka haƙura da rike bayan ka bayan liman, shi ya fi dacewa. Saboda me? Saboda aikin karatun ba naka bane, na liman ne.
idan kuma aka yi sa'a sai dai liman din ne ya bukaci a wurin ba wani mahaddaci sai ya ce to mutum da ya rike Qur'ani in na samu matsala ya tada ni to nan babu ne amma in kuma haka kawai akwai aran momi a bayan liman duk inda ya tuntube akwai masu iya dan tada shi kuma kai kace za ka rike a babin ne kuma sai ka ga daga ranar da aka rike sai ga masu yi liman gyara sun yi tsananin yawa shine babbar matsalar da muke shiga ciki daga ya hadan yi tuntube ga aran momi a bayan sun dan bashi dan sakan goma ko zai tuna haka ake so din mutum ya tuntube yana dan barin sa kuma sai ya dan dawo zai dan yi reverse haka in ya canje giya sai daga ya wuce in ya canje giya sai ya wuce amma kai yana dan shiga yashi sai ka tada shi to duk aran ma bai cika san haka da wuri ba ba ko ga yadda nake bin aran ma a hankali ba da wani kuma suka dan taba abu sai ka dai rabu da su suka ce aran ma aran ma kun san mugar da haka muka tashi mun tashi muna karatun allo gaban malaman ban taba jin ana daraso malam ya yi tuntube wani ya ce malam kai kuskure kwarar da mun zo mun zauna ana daraso akwai manyan gardawa mu kuma yan kananan almajirai ne a wurin ana lokacin haddan Qur'ani ina tuna malam ya zo yana daraso Allah ya ji kansa yana cikin daraso sai ya zo ya taba wani abu sai ya ce aran ma aran ma aran ma kwarar ya ce kai kuskure aran ma aran ma ya dawo ya sake aka ce aran ma aran ma aran ma ya sake dawowa kasan Qur'ani ya dai wallahi ya sake zuwa zai wuce abun bai wa ga tara mahara kuma ya rubuta Qur'ani da hannu har ya gaji dan shi ka tambaye shi abubuwan da suka fi komai sauki a duniya shine ya rubuta maka wannan daga bismillah daga alhamdu zuwa minal jannati wan nas shine kawai ya zauna ya rubuta kuna tafi ma zai rubuta maka tafi 30 40 amma ranar abu haka ya faru so da yaya sai ya ce a gyara kowa ba zai iya ba saboda girmama sai ya tashi a wajen darasa sai ya shiga gida sai aka dan dauki alkalamin sai aka dan sa abin da aka malamin bai gani ba da ya dawo sai ya ga wajen sai ya ce Allah ya muku albarka sai ya dawo sai Allahu akbar amma ba wanda yake gyara a gidan sa to Allah ta ala ya sa mu wani lafiya amma muna cikin suratul baqara yau zamu tashi insha Allah ta'ala akan darasi na 7 a daidai kan aya ta nan aya ta 267 na'am insha Allah ta'ala bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله واسع عليم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا وما للظالمين
جزاكم الله خيرا امين الله تعالى يتي يا ايها الذين امنوا يا جماعه da kai imani anfiqu kuciyar min tayyibati daga dadada da ababe ma kasabtu abunda kuka samu ko na riba ko a cikin sana'ar wa mimma akhrajna lakum min al-ard haka kuma kuciyar daga abunda muka fitar muku da shi daga kasa wala tayammamul khabitha minhu kada ku rika nufan maimuni a cikin sa tunfiquna kuna ciyar da maimunin walastum alhaliqu bi akhidina masu ku ba masu san karban sa bane illa an tukhmidu fihi sai dai in dole ta kama ku wa alamu kusani annallaha lalle alla ghaniyul mawlaji ne hamidun mai godiya ne kuma godadde ne Allah ta'ala yace ya ayyuhallazina amanu ya ku jama'a da kuka yi imani kamar yadda nake yawan tunatar da mu a daidai wannan munasaba din duk inda Allah ya kira masu imani kamar yadda Ibn Abbas Ibn Mas'ud ya fada radiyallahu anhu shine dan kungurni ko dan hani yace idza sami'ta Allah yaqul ya ayyuhallazina amanu idan kaji Allah yana cewa ya ku wanda kuka yi imani to ka kai kunnan ka wurin imma al-amru tu'mar bihi wa imma an-nahyu tunha an ko ya zama umurni ne za a ce maka yi ka ce nayi ko kuma hani ne za a ce maka bari ka ce kayi ne ka bari mafhum tayyib don haka sai Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu ya kuma su imani a cikin wannan aya sai aka samu umurnin kuma aka samu hani kaga umurnin sai ya ce anfiqu kuciyar hani kuma ya ce wala tayammamul khabitha don haka a cikin aya daya an umurci masu imani da su yi kuma an hane su da su nisanta mafhum tayyib don haka in aka kira masu imani aka umurce su da aikin malaman qur'ani suka ce ana son su yi aikin dan imanin su ne don haka sai ka ce ya ayyuhallazina amanu li imanikum anfiqu ya ku masu imani dalilin wannan imanin naku to kuciya mafhum tayyib anfiqu kuciya wannan fi'ilul amr ne sai ka kaddara fa'ilin shine damirun mustaqirun taqdiruhum antum ayyuhal mu'minun kuciyar ku masu imani min tayyibat daga dada dan ababe da Allah ta'ala ya halitta muku dukkan wani abu wanda yake mai dadi da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta to sai ku ci daga gare shi kulu min tayyibat daga cikin dada dan ababe duk abin da Allah yace halal ne duniya da dadi maybe wani baka son ka ci shi babu laifin ka ci shi an zo za a yi koda baki an kawo ga shinkafa an kawo tuwon masara da miyan kuka an kawo gwatan doya ko kaza kowa sai zabi wanda yake so in wannan yace gwatan doya yake so bai laifi ba wanda yace yana son tuwo da miyan kuka bai laifi ba duka kowa sai zaba wai son wani kin wani abinda baka so shine kuma wani abin da yake so so da haka abinda Allah ya halatta mana min tayyibat ne so amma duk abin da ya halatta in dai halal ne babu wani abu ɗaya da Allah ta'ala ya halitta wanda yake mai cutar da al'umma in dai halal ne shi yasa Ibn Qusaymi rahimahullah yake cewa addinu ja'a li sa'adatil bashar wa li intifa'i sharri anhu wa dharar fa kullu amrin nafi'in qad shuri'a wa ma yadurruna qad muni'a wa ma tasawi dararin wa manfa'a yakunu mamnu'an li dar'il mafsada shi addini ya zo ne dan ya datar da mutum ba abin da yasa aka sharanta mana addini sai dai dan a sa mu zama mutane na kwarai don a sa mu ji dadin rayuwa don a sa mu yi rayuwar ba cuta ba cutarwa shi yasa yace duk abin da zai amfanar da kai ko zai amfanar da al'umma a musulunci halal ne duk abin da zai cutar haramun ne sai yace duk inda aka samu daidaituwar amfanarwa da cutarwa 50-50 amfaninsa 50 cutarwa 50 cikin 100 to a musulunci abin ba za a yi shi ba ba a yi aiki sai wanda amfanin ya fi cutarwar yawa amma in daidai suke to sai a hakura mafhum tayyib don haka Allah ya ce mu ciyar daga dada da ababe ma kasabtu abinda muka samu na alkasabu in an ce alkasabu idan kasuwanci kake duk abinda ka samu ya shiga cikin ma kasabtu idan kai ne sana'ar hannu ne kafinta ne makaniki ne ya shiga cikin ma kasabtu idan kaya kake sayarwa kana sayar da yadi ne kayan abinci ne ka shiga cikin ma kasabtu keke kake sayarwa ko mashina ne ya shiga cikin ma kasabtu shushe ina kake yi ya shiga cikin ma kasabtu magini ne ya shiga cikin ma kasabtu
aiki kake a biya ka a wata ya shiga cikin maka sabutu akwai ciyarwa na wajibi akwai ciyarwa da aka fadaitar na wajibi shine zakka na biyu da aka kuma yake zama wajibi shine na iyalai da kuma na taimako a lokacin da addini ke bukatar taimakon ka bayan nan kuma akwai ciyarwa na sunna da an fadaitar shine taimaka mutane gurgurda za ta iya daga lokaci zuwa lokaci kaga yadda ake a kasar Saudi irin wata Ramadan din nan sai ka zo ka samu wani ya zo allaji ne mirewa duka jihar ku babu kudinsa ko duka zonin ku babu amma da kansa zai zo bakin hari ya jera motoci ana karɓar abinci ana raba mutane kuma shi yake godiya ga masu karɓar abinci shukuran shukuran ana bayarwa ka sai ce shukuran yana murna wai an baka ana gode maka mu ko mutanenmu da son banza ɗan sabi sai ka ga a Najeriya allaji ne allaji da kake ji da zai gani yana karɓar sabi in kai magana ce manta da kabaki sun da ba kuma canji da tsawon ce wurin ba zai ga mutum babba ne a wani gaje maka sabi ne ba kuma ya bar sabi har ma lokacin mutum ya karbi abincin ya yi yawa ya je ɗaki ya aje su ya rufe tukunna a zubar da shi anfiqu min tayyibati ma kasabtum ku ciyar daga daɗaɗɗen ababen da kuka samu ta waɗannan hanyoyi wa mimma akhrajna lakum min al-ard haka kuma daga cikin ababen da aka fitar muku daga cikin ƙasa yanzu duniyar nan ka kalle ta gaba daya wa yake sarrafa ta Allah ne yake yi amma su wane ne Allah ya ba su ilimin da suke jujjuya duniya da mu ne mutane zaka duk abin da ke fita a cikin ƙasar nan Allah ya yi shi ne dan mu mu ji dadi kar malaka ba mu ya هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم نعم وانا في سورة البقرة آية 29 Allah yace huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an Allah shi halitta muku duk abin da ke kasar nan gaba ɗaya sai yace jami'an dan mu Allah ya halitta kina za ka ga kasar a dauke ta a tona ta a gina daki mu shiga ciki a gina makaranta mu shiga mu yi karatu a gina wurin ibada mu shiga mu yi ibada a gina kasuwa mu shiga mu yi kasuwanci a gina office mu shiga mu yi aiki duk inda aka yi da kaza ka ga mu muke amfanuwa da ita da kasar ake hadawa a kwama da wasu abubuwa a cikin kasar a yi kwanta mu tuka keke ko mashin ko mota a kai daga cikin kasar ake fito da masara ake fito da gero daga cikin ake fito da hatta shinkafa komai sai ya sa jijiyar sa kasa ya tsoro daga kasar ba fada da shi daga kasar ake fito da man fetur da ake sawa a mota daga ciki ake fito da man da ake samun wutar lantarki daga ciki ake fito da abin da ake tada generator duk waɗannan ababe da gani sai ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an da wannan malamai suka ce duk abun da ya fito a cikin kasa in ba a samu nassin da yace haramun bane to asalin sa halal ne saboda wannan aya din ka'ida ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an ita wannan aya ka'ida ce don haka Allah shi yasa yake cewa wa mimma akhrajna lakum min al-ard abunda muka cire muku daga kasa wala tayammamul khabitha min kalmar tayammum shine alqasd shine karku nifi alkhabith kuma shine arradi radi abu wanda yake mai muni ba wai kazanta ba a'a karku rika daukar abu mai muni minhu daga abun da fito daga kasar ko daga abun da kuka samu na arziki tunfiquna kuna ciyar da shi in za ku ciyar karku rika ciyar da mai muni alhali kuwa lastin bi akhidihi ku ba ku so kuma ku karbe shi illa an tuhumiru fi sai dai in dole ta kama me ake nufi a nan shine kar mu waye gari mu komai muna san mai kyau amma in za mu yi sadaka ko taimako sai mu bada mai muni mu zama abun da muke so shi muke bayarwa irin abincin da kake ci a gida za ka yi sadaka kai sadakan irinsa irin abun da kake sha a gida in za ka yi sadaka ka yi irinsa irin kayan da kake sawa in za ka yi sadaka ka yi ne ka ba da irinsa shi ne ana son irin abun da kake so shi za ka bayar Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu idan ya mallaki wata kadara
idan wani ya gani yace kai wannan dokin kan nan ya mun kyau yana da kyau sai aka ce wallahi da kyau sai ce to na ba da shi fi sabilin Allah shi duk abin da aka yaba to shi shine na ciyarwa me dalili saboda yayi biyayya zuwa ga wannan aya da matamanciyar ta duk abin da aka yaba to shi ya zama na kyauta kenan in ku sai aka ce ya yana da kyau ba dai sosai ba sai ce wannan na wani amma abin da aka yi ba wannan kuma na taimako da fi sabilin Allah dai ba da shi yana cikin abin da na koya a wurin mahaifiyar Allah ya gafarta mata ya cikin ta ya kai mata Allah ya kai haske zuwa ga kabarin ta amin idan muka zo muna yara za mu ci abinci ba ta ya da mu ci abinci mu saka hannu a cikin mu ba ta ya saura a bawa almajiri sai ta ce a'a in an ka abincin ga tu a kwanan sa da bangamiya sai a kawo faranti ko wani kwano sai a ce ka riƙa yanka kana ci don in baka cinye sauran bai zama an ba da shi da darajarsa kar a sa hannu a hada a bata tukunna a yi sadaka shi yasa abinda na koya a wurin ta bata iya sadakar abincin da aka bata sai dai wanda ba ta ba da taba daukar ta wani lokaci ta zo waje na ta kunta da ta zo inda nake sai ta ci abinci ta kai plate ta ɗan ci abinci da ta taba kaɗan ta ɗan ɗauki nama kaɗan ta taba sai ta ajiye sauran sai ta ce a kira almajiri sai na ce ai ba almajiri a garin nan ta ce babu na ce ka ce babu babu ta ce to gobe a mai da ni tai ba dai zaman ba zai yi ba alba ko almajiri a gari ce ba zai zo wannan wurin ba da kyar aka samu a lokacin da ya kwana ba saboda ba za ta yi zama garin da ba almajiri ba so in za ta zo dole sai ne mu wasu ɗan yara biyu ko uku almajiri sai a haɗa su da ita sai ta zama uwar daki duk sa kai su zo ta dan musu kyauta in na ci abinci su ci tare su yi tsari saboda haka ta tashi har wasu almajiran da tashi a gabansu har aure ta musu kuma da irin haka aka fara so za ka ba ta zama garin da ita babu ba almajiri in kuma ta samu almajiri to daga nan ya gama bara ta zama uwa a wurin ta zai zo ya ci abinci a nan za a bar ɗinkin kayan sallah duk abin da ya dame shi a nan za a yi mun tashi mun samu almajiran da ake kula da su sai muka ɗauka ma ɗan gidanmu ne sannan muka yi waye muka gane ba ɗan gidan ba ne amma duk wannan zama ban taɓa ga an ba da abinci mai muni ba iya cikin irin ɗabi'un magabata da muka rasa a yau su da suka ga almajiran kashiya ma suke suka dai da su ƴaƴansu kawai Allah ta'ala ya gafarta musu Allah ta'ala ya ji kansu don haka walastum bi akhirihi illa an tuhmidu fihi ko babu so ka fime muni sai dai in ya zama dole shine karahiya kowa bai san mai muni sai mai ne sai mai kyau to tunda kai mai kyau kake so to don Allah kai ma in zaka bada taimako ka bada mai kyau akwai hadisi a muslim hadisi na 1182 da manzon Allah tsira da aminci su tabbata da yake cewa mai yuridu ayyu zahzaha minan nar wa yudkhil aljanna falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir wa liyati ila an-nasi bima yuhibbu an yu'ta ilayhi muhammadin manzon Allah yake cewa don yake so a nisantar da shi daga wuta akai shi aljanna ko ya rika mu'amalantar mutane da irin abin da yake so a mu'amalance shi kuma ya rika zuwa wa mutane da irin abin da yake so a masa yadda kake so mutane su maka to kai ma ka mu'amalance su haka duk abin da baka so karka yi wani sannan kuma dakar sake cewa ya zabi ya wayi gari kuma mutuwarsa ta zo masa yana mai imani da Allah da gobe kiyama wannan hadisi ya dace da wannan aya shine kar mutum yi abin da baya so mafhum na'am tayyib wa alamu kusani anna Allah lalle Allah ghaniyyun mawadaci ne hamidun daga kalmar hamida ne godiya hamidun ala wadani fa'idun a wurin malaman sarraf kun an gina kalma akan mizanin fa'il yana daukan fa'ilun yana daukan mafhulun duk ana yi fasara zakan ga ce hamidun yana daukan fa'ilun Allah ne godiya ne saboda hadisi ya tabbatar da Allah yana godiya in ka dauke shi ala wazani faqil yana daukan ko mafulun sai da Allah abun godiya ne shine ya dace mu gode masa wajibi ne kuma mu gode wa Allah subhanahu wataala akan ni'imomin da ya mana wanda ba za su kirku ba duk abin da muka gani a bayan kasa Allah ya yi dan mu ne
babban darasi a wannan ayar shine muhimmancin ciyarwa na biyu in za mu rika ciyarwa mu rika ciyarwa da abin da muke so in za ka yi dinki da koyi al'adar sai ka danka kaya sai biyar sai ka dauki uku sai ka bada guda biyu in ka tashi sai ka yi guda uku sai ka dauki biyu sai ka bada guda daya ka danyi ce fade na dan abun sha'awa a gidanka Allah ya baka hali ka sai kaji biyu sai ka dan sai kaza guda ne sai ka ce akai wa makwabtanka ka je ka sai kato din ruwa biyar in ka zo sai ka ce kwaya dinan da Allah ya aika gidan makwabta dan fi sabi a basu irin abun da kake sha'awa ka koyi dabi'ar daukan wani bangaren sa ka kyautata kar ka saba wai kai kullun baka bada abu sai abun da baka bukata riga sai ta lalace ta yi fati sai ka ce to wannan kan ai na Allah ne wannan ba haka ake yi ba shi wanda ake so din shine na Allah mafhum tayi zaka mu rika koyan dabi'ar haka in almajiri da mu bawa in talaka za mu taimaka idan makwabci za mu taimaka mu koyi dabi'ar bada abun da muke so mu koyi dabi'ar mutuntawa kuma wannan mutuntawa ba wai sai ga masoyinka ba har ga makiyinka a musulunci sai ka fasa mu duba irin kissosin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musamman kissa da Ibn al-Qayyim rahimahullahi ya kawo ta yana da makwabciya da take ba musulma ba ce in ta tashi ta karbi disharen gidanta sai ta zuba a gidansa amma bai taɓa tabka mata ba in ta zuba sai ya sa a tattara sharen sai a ji a zuba bayan kwanaki sai dai daga ana zuba shara a gidansa sai bincika aka ce ba ta da lafiya sai ji ya gaishe ta ya binciki lafiyar ta ya taimake ta a kan wanne da masanadiyar shiryarta to duka da kai ne ya kawo makwabci kawai ya ɗauko shara daga gidansa ya faɓa mata Allah ne ya kiyaye shi yasa saka al-sharri da al-khairi yana da wahala a yi sharri kai alheri yana da wahala amma dole sai ka koya ka zama musulmi na kwarai duk yadda aka yi sharri kai kai alheri yana da tsananin wahala amma dole sai ka koya duk yadda mai sharri ya maka sharri kai ka masa alheri kar ka kuskura ka koyi saka sharri da sharri ka rika saka sharri da alheri to da wannan ne ake nasara mafhum na'am tayyib haka Allah go mai godiya ne kuma ya cancanci a gode masa ya Allah ta'ala muna gode maka na'am الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم الشيطان شي شيطان يعدكم الفقر ينا مكو القول وينا مكو برازنا لتلوشي waye amurukum yana umurtan ku bil fahasha da al fasha wallahu allah kuma ya'idukum yana muku alqawarin maghfiratan minhu gafara daga gare shi wa fadla da fadala wallahu allah wasi'un mai yalwatawa ne alimun mai ilimi ne kalmar ash-shaytan suna ne na iblis ash-shaytan ay al-iblis hadha ismun min asma'i iblis iya daga cikin sunayen iblis sai a ce ash-shaytan yana da sunaye da yawa Allah ya ce ash-shaytanu yaridukum yana muku alƙawari ayyu hadidukum yana yawan muku barazana da ne alfaqar da talauci idan zaka ce baka sai ya ce kai Allahu Allah da tuwa fa sosai ba ga kudu makaranta baka jiya ba yara kaga za su koma any moment na biyu ga family house sun kunnan kaga har yanzu ba a gama gyaran sa ba akwai aiki gaba gare ka matuƙa da gaske na uku kuma kana gani gaskiya bukatu na rayuwa yau da kullum suna biya kuma fa kar ka manta ka je ma ka aikin alheri shekaran jiya ba kai lafiya kan ba kai kai kaza ba sai ka tuna maka na baya dan kar ka tsaka kan duk ba shine ya yi duk mun fakara daga zakai alheri sai maka da wasu matsaloli da ke gaba gare ka birjik da ba ka gama da sai ka ce kai Allah ya taimake ni maimakon ka ba da 100,000 sai ya ce to bari mu duba hajiya ba su 2,000 ne na ina su kai ka in ku kai rashin sa an iyali sai ka ce haba Allah 2,000 ya yawa eh ka ba da 100,000 eh ba hajiya ai da ban shi addini na sai haje to ki ba su 100,000 da to shine ash-shaytan ya bi duk mun fakara daga zakai alheri sai rinka maka barazana kai akwai talauci ba ka talauci ba ka talauci yanzu yanzu in ka rasa kaiwa zai baka
yanzu duka je ka bayar dai kuma zai baka shine yabi dukubar bakara kuma duk inda zaka yi kin alheri da kirki zai tana maka wannan sai tana maka wasu abubuwan da ke gaba gare ka da baka yi ba kaluba da dewa kuma sai tana maka to ga fakar ka ma zaka yi aurenta ga kudin makarantar wani ga wa da mafaka za ka kai haka ne ko a shigar ma da tuna to zai ka fara shine yabi dukubar bakara amma ba nan kadai ba waye amurkum bil fasha in abu kuma na alfasha ne ko na sabon Allah to anan kuma yana ne yana tun kuda uku je ku aikata shi yana tun kuda daga an dauko wani shirme da bai da asali kwata kwata sai rika cewa in fa ka bayar za a san ka bayar kage yanzu Allah yake fa a rigi kana fada za a ji sunan ka duk duniya ka bayar sai sa ka dauki dukiya sai kai cikin wata kacaliya kana zaune wani sai zo ya ce a taimaka liman ya zo da Allah ana expansion da masallaci a taimaka sai ka ce to a dan babu lokaci ka fito kuma sai ka ga wani da dan abin sai yana kida Allahji kenan Allah ya taimake ki Allahji sai rika maka kida ya ni jin hawa ko baba mamman mago ni jin hawa ko ni jin hawa ko baba mamman sai ka rika jin kanka na kuri haka ne na ji ko zubairu a ga su gobe shine waye amurkun bil fata in dai aka dauko wata kacaliya fa dan sai kumbura maka kanka to sai ka ji take an yi amma in harkar Allah ne sai ta maka ko matsalolin da ke kankar baka gawa da su ba shine waye amurkun bil fasha kaga duk aikin Allah shi dan bai so ayi kuma duk aikin shi dan ko anan kuma zai tsaya sai ya sa ya ga an yi ke sa har a yanzu kaga an yi taron kaddamar da kuri aka samu kuɗi fiye da abin da aka bukata to ba aikin Allah bane mafi yawa kullun aka yi taron gida masallaci ko makaranta ko gidauniyar marayu ko gidauniyar masu karamin karfi ko aikin gayya sai kaga gibi ne girma sai a yi taruwa a jiha ana so a yi wani aikin addini na miliyan 100 sai a gama nan sai a tsawai 1.7 miliyan naira a 1.7 din cash din duka 170 sauran duka alƙawari wanda ya alƙawarin daga ranar ne sauka a wurin yayin bayani ya ba da 100 ga jalla in ya sauka daga ramar zai fara daukan wayan kuma amma in harka ce ta duniya to anan kuma aka iya taruwa neman gudumawa a samu gudumawa da daga abin da ake bukata shi yasa yin aikin Allah yana da wahala babban abin da za mu koya a nan wuri shine shi shedan menene shi Allah masoyinmu ne shedan majiyinmu ne inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir bahaushe ya ce wai ba a rasa nono a daga numfashin ma ban soke ba sai da ana ba da aya Allah ya ji kan ƙarar ma amin suratul fatir aya ta 6 Allah ta'ala ya ce inna shaytana lakum aduwwun lalle shaytan gare ku makiyi ne fattakhiduhu aduwwa ku rike shi a makiyin matsayin makiyi innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir yana kiran rundunar sarirai su zama tare da shi a cikin wutar me wutar sahiyar amma shaitan makiyinku ne ku rike shi a matsayin me matsayin maki in ku rike shi a matsayin maki to insha Allah ta'ala kun yi nasara kuma a get aya tana ƙara tabbatar mana da cewa shaitan yana da dabara wannan dabara kuma shine yana koya mana a dubo zaranci duk inda aikin Allah ne to shedan bai bari amma aikin da yake kuma ba na Allah bane ko zai lalata tarbiya ko zai kawo sabon Allah ranan shedan kuma zai samu aikata shi innal mubaddilina kanu wannan zai zama suratul isra'a aya ta 27 Allah ya ce innal mubaddilina lalle masu almubazaranci kanu sun kasance ikhwana shayatin ɗan uwan shaytanu ne so duk wanda ya biye wannan aya ya zama yayin biyayya ga inna ash-shaytanu yahidukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha to muhallin shahid ya zama ɗan uwan shaytan
Allah ta'ala ya kare shi yasa addini baya son arka daukan dukiya ana sawa cikin abun da zai cutar da al'umma ko zai bata tarbiyya ya zaman Allah ya baka dukiya zama kana aiki da ita wajen promoting al'adi taimakon marayu ne gajiyayyu ne kaje kawai ko ka duba yaran da suka lalace kai tattara su dauke su kai su makaranta biya kuɗin makaranta kana da halin je ka garin ku kai vocational center a karantar da matasa kafintanci wasu a koya musu dinki wasu a koya musu gyaran fridge wasu su zama electricians ka zama tsarin ka shine abinda Allah ya baka taimakawa al'umma ta bangaren da zai gyara al'umma ba bangaren da zai lalata ta ba mafhum tayyib don haka ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu fiikum Allah ya'idukum yana muku alƙawari shedan yana muku biyu Allah kuma yana muku biyu ana shine maghfiratan minhu Allah yana muku alƙawarin gafara wa fadla da wadata wadata shi Allah yana fada ayoyi da yawa cewa bai bayarwa baya rasawa ma sadaqat ma naqasa sadaqatun min mali ciyarwa dan Allah bai taba mai da kai talaka ba wanda ya bayar Allah zai taimake shi mala'ikuna san kowa Allahumma afi mun fikal khalafan shine Allah kuma yana ga muku in kun bayar zai kara mu in kun taimaka zai taimake ku shine fadala din so da haka anan wurin ababe da Allah yake yi kishiyoyin abubuwan da shedan yake kaga wallahu ya'idukum maghfiratan minhu maghfira wanne ne kishiyarsa a cikin ayyukan shedan guda biyu shine alfasha maghfiratan minhu shine kishiyar alfasha din wa fadila kuma kishiyar alfaqa na shi shedan yace za ku talauce in kun yi sallah kuma yace in kun yi dan zan kara muku shi shedan yana shigar da ku alfasha Allah kuma yace a in kun yi kuskure zan yafe muku wallahu Allah wasi'ul mayyal wa tawani alimun kuma mai ilimi Allah mai yalwatawa ne kuma mai menene mai ilimi Allah ta'ala yana da mana zai yalwata mana idan muka taimaka zai taimake mu yana kuma da ilimi duk abin da muka Allah ta'ala ya saki Allah ta'ala ya babu ikon taimakawa ya kuma yalwata mana daga cikin rahamarsa na'am yuktil hikmata man yasha wa man yuktal hikmata faqad utiya khayran وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ يُؤْتِي الْحِكْمَةَ أَلَّا يَنَا بَعْدَ حِكْمَةَ مَنْ يَشَاءُ غَوَنْدِي سُ وَمَنْ يُؤْتَى الْحِكْمَةَ وَمَنْ أَلَّا يَبَاشِ الْحِكْمَةَ فَقَدْ حَقِيقَ أُوتِيَ أَمْبَاشِ خَيْرًا كَثِيرًا أَلْهَيْرِ مِيَّوَا jama'a ko sarkin garin mu yace alheri ya dai ai babbar magana ne bare Allah da kansa yace alheri mai yawa ne wa ma yadhakkaru illa ulul albab babu mai wasuwa sai mutane masu hangen nesa masu zurfin tunani yu'til hikmata kalmar yu'ta daga atare ma yu'ti ai shine yu'ti yu'ti shine yu'ti amma idan kalma ta zo akan siga na ata tana iya maf'ulai ne guda biyu na saba kamar da muka sani ai maf'ul yana daukar fataha ne ko fa'il yana daukar me rufu'a to ita yu'ti ita zo tana samun maf'ulai guda biyu sai ta musu nasaba ta sa fata akan su ta wuce so anan ina maf'ulai guda biyu da ta yi wa al-maf'ul al-awwal shine al-hikmat aina al-maf'ul al-thani shine manyasha yu'ti hikmata al-hikmata al-maf'ul al-awwal mansub manyasha kuma shine wanda ya fada muhalli na maf'ul al-thani in ka kaddara sunan mutum zai fito biyu shine yu'ti Allahu al-hikmata muhammadan sai ka ga to biyu saboda ka kaddara muhammad a wurin so da ka bin da haga yu'ti to yana daukan wadannan maf'ulai biyu ne yu'ti hikmata Allah ta'ala yana ba da hikima mai yasha ga duk wani wanda yaso haka kawai Allah zai rabu mutum ba dan kowa ba sai ya bashi hikima wani hikimar sa a karatu ne wani hikimar sa a iya magana ne wani ya zauna yayin magana sai ka dauka da Allah idan yake koyi magana ne
wani hikimar su a sana'arsa ce in dinki ne maka sai ka sha mamaki in gini ya maka sai ka sha mamaki saboda me saboda Allah ta'ala yana bada wani ga wanda ya zo ya ba wa fari ya ba wa baki ya ba wa dan burni ya ba wa dan kauye ya ba wa balarabe ya ba wa bature ya ba wa bakar fata ya ba wa namiji ya ba wa mace kowa Allah ya gara mana dauka ya bashi hikima yana iya baka wani abu ya hana ka wani abu ma'anar hikima shine ya zama akwai hanyoyi da yawa da yin abu dai kai sai ka kawo hanya da ta fi kowace sauki da karancin cin lokaci da karancin kashe kuɗi in akwai kashe kuɗi wajen aikata abu to shine hikima wato hanya mafi sauki na yin nasara kan abin da ake son a yi nasara da ta fi kowace sauki sauki a lokaci sauki a aiki da gabbai sauki a kashe kuɗi sauki a kan cin lokaci sauki a kan buƙatar ƙarancin adadin mutane komai sai zama mai sauki ne Allah ta'ala ya ce yana ba da hikima ga wanda ya so annabawa da Allah ya ba su annabta da manzanci duka na cikin hikimomin Allah subhanahu wa ta'ala yau a cikinmu a nan akwai wanda Allah ya ba su hikimomi da yawa wani a nan a sana'arsa ya zo yana magana da hikimar da Allah ya ba shi sai ka zama ɗalibi baiwar da Allah ya ba shi in yanzu yana magana a kanta ni da Adamu sai mu zama 'yan kallo a ba ta kila mu abin da muke ba kowa zai iya zuwa nan ya zauna ya yi ba haka ne shi kuma akwai abin da zai iya yi ba za mu iya yi ba to ita rayuwa haka take hikimomi na Allah bai takaita ya ba mutum da ya duk duniya ba yana rabawa babu kokonto ni'imomi da kuma hikimomin wasu sun fi wasu fitin kawo amma za ka ga duk mutum akwai burbuɗin wata hikima da Allah ta'ala ya ba shi za ka yi mutum hikimata mai yasha Allah yana ba da hikimarsa ga wanda yake so akwai wani abu da ta faruwa da take bayyana hikimar wani bawan Allah mota ce ta zo wuce a karkashin wata gada irin gada ta kasar da to mota na da tudu tana dan shiga sai ta bakare saboda saman motan ya hadu da rufin din gada da sama da aka zo a ja motar ta ijawuwa wannan zuwa sai ya kaso gune suna san ja me shige su ta ce za su jawo ne ta ijawuwa sai ce to a dan sace iskar mana aka dan rage iskar aka tsayar sai aka ja sai ta fita sai ce to kike da wata lokaci a wani lokaci kuma a cikin hikimar akwai bata lokacin shortcut din ba zai yi ba hikimar sai zama akwai jinkiri to jinkirin shine hikimar dan wani mutumin kauye ba fulata ne kauye ya fito sai zo sa mutane a bakin kogi sun taru me ya faru ashe wani ne wai zai shiga kogin ya ketare kuma bai iya iyo a ruwa ba ruwan ya cinye shi sai ya rasu a cikin ruwa fafulatanin kauye zai ce mai kuke kallo suka ce wallahi wani bawan Allah ne zai ketare ruwa kuma bai iya ba sosai ruwan ya fi karfin sai rasu gagawa sanar a bakin ruwa sai ya ce to ya zaga kogin haka da kafa mana suka ce awa na haba a zaga kogi haka har wani gari da kafa har yaushe zai zaga ya ce to da yake fanshi yanzu har yaushe zai farka tun da zagawa har yaushe to yanzu da ya fada kuma har yaushe zai farka saboda haka sai ya shiga ribarin zaga sai ya zaga da kafarsa ya ce ya dawo ya ce na je na dawo shi kuma har yanzu bai tashi bai na ke so kashi an binne shi ya ce ba gashi ba ya ce ba gashi ba don haka wa mai yubtal hikima ta duk wanda aka ba shi hikima faqad utiya khayran kaseera haqiqa an bashi alkhairi wanda yake mai yawa dan za ka alqur'ani an ba mutane da yawa hikimomi a ran ba ka babu ko da misalin baya da wa laqad atayna luqman alhikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkur li nafsihi wa man kafara fa inna allaha ghaniyyun hamid wa in qala luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun
Allah khaira ko nan ya isa suratul luqman aya ta 12 da kuma 13 Allah ta'ala yace ya ba wa laqad ataina luqmana al-hikmata haqiqa mun ba wa luqman hikma alishkuru lillah wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi duk wanda ya gode wa Allah dan kansa yake luqman asalin sa ba annabi bane salihin bawa ne amma in kana bin hikam nasa zaka ga kololuwar hikima a gare shi a wurin wasu malaman tafsiri kiran Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu yace luqman asalin sa ma bawa ne amma hikima ta kai iyaka ai ga duk addinin da Allah ya bamu labarin ta Qur'ani yana da mai gidansa yace luqman ka je ka samu tinkiya ka yanka mu ina so na ci naman tinkiya amma an ka yanka ka kawo mu gabbai guda biyu a cikin tinkiya da suka fi ko waɗannan gabbai alheri a cikin ta wanda a cikin dan adam wanda tinkiya ke da shi wato ka kawo mu gabban tinkiya guda biyu wanda dan adam ya mallaka wanda sun ko waɗannan gabbai guda biyu alheri a cikin sa da yanka tinkiya aka gyara sai kawo mai gidansa harshe da zuciya ya aje yace da wannan zuciyar da harshe sun fi komai alheri a cikin dan adam me dalili yace duk abin da ka gani mutun yayi na alheri daga zuciya ne in zuciya ta ce ayi sai ayi sai bakin sai fada sai bakin sai fada mafu tayyib bayan lokaci sai mai gidan yace kuma ka je ka kare yanka tinkiya ka kawo mun gabbai guda biyu a cikin tinkiyar wanda dan ake ke da shi wanda suka fi kowane gabbai guda biyu sharri luqman da yake yanka tinkiya ya gyara sai ya kawo zuciya da harshe the same sudan yace to ai ran da ake so kai shi a sharrin masu ne in suka yi kyau sun kowanne alheri in suka lalace sun kowanne sharri to haka da alherin da sharrin duka a cikin su mafhum tayyib haka duk alheri da sharri a cikin su biyu ne don haka walaqad ataina luqmana al-hikmata an yashkura lillah wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna allaha ghaniyyun habib idh qala luqman li ibnihi wa huwa ya'idhuhu la wa huwa ya'idhuhu la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim يا بني لا تشرك بالله ان الشرك لظلم عظيم ووصينا الانسان بوالديه حملته امه وهنا على وهن وحصاله في عامين ان اشكر لي ولوالديك الي المصير وان جاهداك على ان تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من اناب الي ثم الي مرجعكم فانبئكم بما كنتم يا بني انها ان تك مثقال حبه من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصاب إن ذلك من أزم الأمور ولا تصغر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا har dai zuwa ƙarshe kan nace ka kuma ka rubuta Allahu akbar idan ka duba irin tarbiya da luqman yayi wa dan sa ta ishe mu darasi ka gane lalle mutun ne mai hikima da kuma Allah ta'ala ya bashi ne ya bashi hikima mutun ne da Allah ta'ala ya bashi hikima wani lokaci hikima sai ga ma mutun ne da ba kowa ba Allah ya ba kamar yadda ya ba wa luqman a wancan lokacin Allah yana iya bawa likitanka hikima yana iya bawa mai gidanka hikima yana iya bawa yaronka hikima Allah yana iya bawa almajirin ka hikima kowa da irin ni'imomi da Allah ta'ala yake bashi da hikimomi da yake iya bashi Allah ya ce wa mai yukutan hikima da duk wanda ya samu hikima faqad haqiqa utiya khairan kathira ya samu alheri da yawa ga dai aran ma Allah ya bashi Qur'ani shi ma Qur'ani hikima ne Qur'ani hikima ne saboda udhu ila sabili rabbika bil hikma ay bil Qur'an Qur'ani ma hikima ne ka haddace Qur'ani ko ka iya tafsirin Qur'ani ko ka san ma'anar sa hikima ne cikin nahar ayat 25 ai hikima ne Allah yace wa ma yadhakkar babu wanda suke wa astuwa illa sai mutane ulul albab ma abota hankali da zurfin tunani mutanen da suke da hankali da kuma me da zurfin tunani
masu hankali da me da zurfin tunani su ne jama'ar da suke wa'astuwa duk mutumin da ke da hikima ka kusance shi ka koyi hikimarsa in a karatu ne ka koya idan a sana'a ne ka koya idan a yanayin aiki ne ya haɗa ka da shi a ma'aikata ko a kasuwa ko a ofis in yana da wata hikima baka da ita ka koya ai akwai karin magana na al-hikmatu dallatul mu'min aina ma wajadaha akhadha what wisdom is a lost property of a believer wherever he sees it he grasps it ita hikima wata dabba ce batacciya ta mu'mini duk inda mu'mini ya ga hikima sai ya dauka so duk inda kaga hikima ko a wajen wane ne sai ka dauke ta za ta baka amfani amma Allah ta'ala yace ba me gane waɗannan amfanin ciyarwa fi sabilillahi ba me gane muhimmancin hikima ba me gane amfanin hikima ba me gane hikiman nan alheri ne mai yawa illa ulul albab sai mutane da suke ma'abota hankali albab masu zurfin tunani suke da hankali sosai dan Qur'ani magana ne na hankali ba me gane Qur'ani sai mai hankali mafhum tayyib yasa da wannan yasa karin magana da muke yi na Hausawa wanda lokaci akwai dan kwaskwarima ko sai a ce shari'a sabanin hankali a ita shari'a fintin kau hankali ita shari'a in kaga hankalinka bai gane hikimar da yasa Allah ya abu ba ba wai hankalinka ne yasa abu a hikimar ne ta wuce hankalinka yanzu magabatan mu kakannin mu da kakarin kakarin mu idan mutum ya zo ya remote control zai ce maka sihiri ne kana nesa da talabijin sai ka danna sai ya ga yana yi ce a'a wannan sihiri ne in ka tada magabata shekara 1801 ya ga jirgin sama kace daga nan Abuja za a tashi aje a sauka a Madina kai sai a awa kudu da rabi a ziyarci masallacin fiyayyen kalita zai ce a'a ba zai yi ba sihiri ne ai ka duba akwai abubuwan da wasu malamai suka kawo sai su ce maka sihiri ne amma yanzu sai a ce technology ne ba sihiri ba ne saboda ne saboda a lokacin iya fahimtar su kenan sai su wanda hankali ba zai kawo sai ka ce zai zama sihiri amma a yanzu sai ka gane ba sihiri ba ne kana zaune a nan sai ka dauki wa sai ka kira mutum a China sai ya dauka sai ku yi magana da shi ko kuna gana da shi kowa yana ganin ku physically kai kana ganin sa shi yana ganin ku kuna ganawa in ka dauko mutum shekara 500 ba aka tada shi a kabari zai ce sihiri ne amma kai ban me zaka ce yanzu sai ka ce technology ke sa Allah ya ce illa ulul albab duk inda hankalinka ya gajiya baka ga da hikima sai abun ya bayyana sai gane a ifan Allah sai ka sallama zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala to Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da Qur'ani da abin da yake karantar da mu Allah ta'ala ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu zuwa aljanna tare سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اسنا من خشيتك ما نقول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا ومجد اللهم باسمائنا وابصارنا وقواتنا ابدا ما ابغيتنا واجعل الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا الى النار مصيرنا واجعل الجنه هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم تقبل دعاءنا اللهم كن معنا ولا تكن علينا اللهم كن معنا ولا تكن علينا اللهم كن معنا ولا تكن علينا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك